ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بركم da saduwa a wannan yammaci na Asabar yau muna 20 daidai ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wanda ya zo daidai da 30 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya wannan shine majalisi na 21 cikin majalis da muke gabatar da tafsirin Qur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka da Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa Kaduna muna nan cikin suratul Anfal za mu tashi aya ta 65 64 عفوا آية 64 نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين نعم يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا ألفا من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله سبحانه وتعالى يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين يا كيوانا النبي حسبك الله ألا يا إسمك ألا يا إشيك يباك كاريا يسأيمك ومن اتبعك من المؤمنين da kuma wanda suka bi ka cikin muminai su ma Allah subhanahu wa ta'ala ya isan musu malaman tafsiri suna da ainihin maganganu game da wannan afafi na wa manitta ba'aka minal mu'minin lafazin man an yi afafinta akan kaf ne ko an yi afafinta akan ainihin lafzul jalala
ko kuma wawu ce wawu dinnan wawu ma'iyya ce ko kuma wawu ataf ce. Wasu malaman suka ce kamar al-Hasan al-Basri da Imam an-Nuhas suka ce man dinnan fi mahallin raf'i ne, matufa ce al-ismil jalala, sai ya zama ma'anar shi ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa hasbuka man ittaba'aka minal mu'minin. an Allah ya isar maka, Allah ya isa ya tsaya maka, sannan kuma wa hasbuka man ittaba'aka minal mu'minin, wanda suka bi ka cikin mu'mine su ma sun isa tsaya maka. Mu'minan da suka yi imani da kai sun isa su goyi bayan ka samu cin nasara. An gane ko? Kamar abubuwa ne guda biyu, Allah ya isar maka, nan ya ishi ya tsaya maka, sannan mu'minan da suka yi imani da kai ƙarfin imaninsu da yawansu ya kai su ma su tsaya maka, baka buƙatar ƙarin wasu mabiya banda su. Wannan shine in mun ce man dinna maqufa ala ismil jalala, lafzin Allah wa man ittaba'aka wa man ittaba'aka minal mu'minin, ana atafin man akan lafzul jalala. Amma malamai da dama sun raunana wannan fuskar, domin wannan fuskar ta kunshi cewa Allah ya tsaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mu'mine ma sun tsaya masa. To abinda kuma ayoyi suka tabbatar al-hasb wal kifaya, a cewa ne ya isan maka, Allah ne kadai yake tsaya ma bayinsa, banda Allah ba wani wanda zai tsaya ma bawansa. Kisa Allah subhanahu wataala a gurare da dama ya nuna haka. Kafin wannan ayar Allah ya ce wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah, ko sai ce huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Kaga sai bambace ce fa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah, sai ce Allah ya isan maka. Amma wajen taimako kuma ko kuma karfafa sai ce huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin, shi karfafa ka da nasararsa da kuma mu'minai. Mana mu'minai suna cin abin da Allah ya amfani da su wajen karfafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wajen karfafawa ya ambaci mu'minai, amma wajen kifaya a ce waye ya tsaya maka, sai ya ambaci Allah kawai, fa inna hasbaka Allah. Yasa cikin suratul tauba yake cewa walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Kunga sai suka ce hasbunallah, ba su ce hasbunallahu wa rasuluhu ba ko? Amma wajen bayarwa fa sai ce walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu. Wajen bayarwa inda sun yarda da abinda Allah ya basu da kuma abinda manzo Allah ya kasa da dukiya ya basu, kaga wajen bayarwa sai aka yi atafin ar-rasul ala Allah. Allah yana bayarwa, manzon sa ma yana bayarwa da izinin sa ko? Amma wajen al-kifaya sai ce walau wa qalu hasbunallah, bai ce me ba hasbunallahu wa rasuluhu. Kaga al-kifaya Allah kadai ake ainihin jingina da shi, kace Allah ya isar mun, Allah ya tsaya mun. fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu. Kisa Allah ya yabi mu'minai lokacin da aka ce musu inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu madha hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Shine dai ma'anar fadin sa alaysa Allahu bikafin abda, da alhasbu da kifaya da ma'anar su daya. Allah bai ishi ya tsaya ma bawansa shi kadai ba, ya isa. So Allah shi kadai yake tsaya ma bawa. To yasa wannan i'rabin na cewa man ma'fufa ala lafzul jalala, wannan yani i'rabi ne mai rauni. Domin ka ce haka kaman ba Allah kadai bane ya tsaya ma annabi, Allah ya tsaya mai kuma mummune sun tsaya mai. Shi kuma Allah shi kadai yake tsayawa. Alaysa Allahu bikafin abda, Allah ba shi kadai yake tsaya ma bawansa ba. Ina ba ta gane. To shi sa zance mafi karfi ko kuma daga cikin zance mafi karfi shine wannan man din an yi aqafinta ne alal kaf, yace hasbuka ko? To man ma'tufa ala al kaf sai da zama fi mahalli maza al jar, domin al kaf hasbu mudaf wal kafu dhamir muttasil fi mahalli al jar mudaf ilayhi. To wa man ma'tufa ala al kaf, kaga ita ma fi mahalli maza jar kenan, sai zama ma'anar shi fa inna ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa hasbu man ittaba'aka minal mu'minin.
Allah ya ishe ka, Allah ya tsaya maka, kuma ya tsaya ma wanda suka bi ka cikin mene mu'mine. Kaga dukan su Allah ya tsaya ma annabi kuma ya tsaya ma mene, kaga wannan yafi dacewa ko da musamman da ce Allah ya tsaya ma manzon Allah kuma mu'mine ma sun tsaya mai. A sai da ce Allah ya tsaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe shi, sannan kuma ya tsaya ma mu'minai su ma ya ishe su, banda Allah ba su bukatar kowa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To iskalin da malamai suke kawowa musamman al-kufiyun cikin malaman nahwu suna da kaida cewa idan ya zama damiri majrur ne to ba a yin afafi ala damiril majrur sai an maimaita harafin jar. Kamar misali suka ce ba za ka ce marartu bika wa zaidin ba, marartu bika wa zaidin, kaga bika alkaf fi mahalli jar bil ba ko, to ba za ka ce wa zaidin ba sai ka ce marartu bika wa bi zaidin, marartu bika wa bi zaidin. Sun ka ce nan ka sun ce a kaida su da suke gani ga kamata ya ce fa inna ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa hasbu man ittaba'aka, mana ba a yin afafi ala ad-damir al-majrur illa bi i'adati harf al-jar, ba a yin afafi akan damiri majrur sai an maimaita harfin jar. Sallamtu alayka wa zaidin suka ce ba a faɗin haka, sai dai ka ce mene sallamtu alayka wa ala zaidin. shine ibn malik yake cewa wa audu khafidin lada atfin ala damiri khafdin laziman qad ju'ila. Amma wasu malamai suka ce a ba dole bane, kaman kufiyun, wannan shine ra'ayin basriyun. Kufiyun suka ce ya halatta ayi afafi akan damiri majrur koda ba a maimaita harfin jar ba, domin ya tabbata a Qur'ani. Imam Hamza ya karanta fadin Allah wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhami. Jumhurul Qur'an sun ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, amma shi su ce wal arhami. Kaga wal arhami ai wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wa bil arhami. Al arham dana ma'tuf ala ad-damir al-majrur bihi wa bil arham, sai ce wal arhami. Kisa shi ma ibn Malik ya cewa bayan ya kawo baitin da yace wa audu khafidin lada atfin ala damiri khafdin laziman qad ju'ila. Wasu sun ce wasu malaman nahu sun ce dole ne in zaka yi afafi akan damiri majrur to dole ka maimaita harfin jar, sai ce wa laysa indi laziman id qad ata fi an-nazm wan nadhr as-sahih muthbata. Yace amma ni azabi na ba dole bane, domin ya zo a cikin nasar ingantacce, ya zo kuma a cikin waka. fadhhab fama bika wal ayyami min ajab fal al-yawma qarrabta tahjuna wa tashtumuna, sai ce fadhhab fama bika wal ayyami, kaga wa fama bika wa bil ayyami. bisa wannan irabun daidai ne. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka, ay wa hasbu man ittaba'aka. Ina fatan gani idan wannan irabun kun ce ba ku yadda da shi ba, sai mu mai da wawun ta zama wawul ma'iyya. Ay ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa ma'a man ittaba'aka minal mu'minin. An gane ko? To dama wani zuba in afafi ya zama za a yi takrijin afafi akan sura mai rauni. An gane ko? To sai a mai da shi, sai a mai da wa maimakon wawul ataf ita zama wawul wawul ma'iyya. Allah samu dace. So daga ma'anar dai ayar shine Allah ya isan maka, Allah ya tsaya maka, sannan kuma ya tsaya ma duk wanda suka bi ka cikin mu'mini. Yani Allah subhanahu wataala zai ba manzon kariya, baya buƙatar kariyar kowa. Allah ya ishe ba shi kariya, haka su ma mu'minai Allah subhanahu wataala zai ba su kariya. Sai Allah ce ya yace ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital. Ya kai wannan annabi harridil mu'minina 'alal qital, ka ziga mu'minai game da yaki, ka ziga su, ka caja su. Ina fatan gane anan caji yazo, an gane ko? Ka san akwai sababbin malamai da suke cewa wai kwata-kwata ba caji a musulunci. Ban san wanda musulunci bane babu caji. Wai dai a dinga karatu kullun kama ana bacci, kullun kama ana fira da 'yan mata. Ba caji kwata-kwata. Wai da kai caji to ka ban manhajin magabata. Wani magabata? Yani haula ya taqawwaluna ala salaf. Suna masalaf ƙarya. Annabi shine shugaban magabata ko? To gashi Allah ya ce harridil mu'minina 'ala al-qital, ka ziga mu'minai wajen game da yaki. Shine manan caji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Jabir ya hakaito mana yanda yake huduba.
ka iya cewa hudubar manzo Allah akwai nau'i na caji a ciki domin cewa yayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idza khataba ala sautuhu idan manzo Allah yana huduba yana daga sautinsa washtadda ghadabuhu fushin shi yana tsananta wa hamarrat aynahu har idanuwansa suka yi ja ka'annahu munziru jaysh kai ka ce manzon Allah yana gargadi ne ga sojoji za su tafi yaki sanda zaka ma sojoji bayani za su je yaki zaka zo kamar kana jin sanyi ne kana musu bayani cikin ruwan sanyi kamar zaka daura aure ai dole ka daga murya ko dole kai jan wuya dole ka nuna hankali ya tashi to haka manzon Allah yake hudu ba ko da ba yaki za a yi ba yace ka annahu munziru jaysh kaga ba yakin za a yi ba kenan ka annahu kai ka ce yaki za a je haka manzo Allah yake hudu ba saboda abinda ake so ga mu'minai shine koda ba lokacin jihadin bai zo ba saboda wasu dalilai sharuɗa ba su cika ba to ana so a ma mu'minai tarbiyya ta jihadi an gane ko yaji mu'minai suna da imani da tarbiyya inda jihadin zai zo za su iya yi amma ka ce kwata-kwata a daina mu'minai caji a daina ziga su a daina magana kan jihadi kwata-kwata to duran da kuma jihadin ya zo to kuma sai ga an kasa shi mumini na kwarai shine wanda ya iya zaman lafiya ya iya rigima kada ka zama kai zaman lafiya kawai ka iya a ya zama ka iya zaman lafiya kuma ka iya mene rigima ka iya hankali ka iya wauta ahlamuna tazinu jibala razalatan ahlamuna tazinu jibala razanatan wa takhaluna jinnan idza ma najhadu yace masu hankalinmu da nauyin hankalinmu ya kai kamar nauyin dutse in kana neman masu nutsuwa da hankali da sanin ya kamata to akwai su a cikinmu amma kuma wata khaluna jinnan idza ma najhadu amma muka haukace kuma muka fara wauta to zaka dauka mu aljanu ne to haka ce so ake so mu'mini su zama sun iya zaman lafiya sun iya kuma mene rikici in ya zama zaman lafiya kawai ka iya baka iya rikici ba to akwai matsala domin rayuwar ba kullum bane ake zaman lafiya ko akwai ran da zaman lafiya yake amfani akwai ran da kuma rikici yakan zo to dole sai ka iya jan wuya yasa mu'minai ko da yaki ko ba yaki ana so ya zama suna da ruhi na jihadi yasa manzala ce man mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsuhu bil ghazw mata mitatan jahiliya aw mata ala shu'batin min an-nifaq duk wanda ya mutu bai taba yaki ba kuma bai taba ba kanshi labarin yakin ba cewa inda yakin zai zo yazo zai yi bai da wannan tarbiyar bai da wannan tunanin to zai mutu akan wani bangare na munafunci yasa Allah ce ya ayyuhan nabi harridil mu'minina 'ala al-qital ya kai wannan adabi ka ziga mu'minai wajen yaki sawa'in yakin yazo ko kuma ka musu tarbiyya ta shirin yaki kisa lokacin da aka zo yakin badar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya daidaita sawun mu'minai sai ce musu qumu ila jannatin 'arduha as-samawati wal ard ku tashi zuwa ga aljanna za a fara yaki ne ce ku tashi ku je ku shiga aljanna wanda fadinta ya kai sama da ƙasa فقال عمير بن الحمام sai wani sahabi da ake cewa Umayr bin al-Hammam sai ce arduha samawati wal ard yana mamaki wace irin aljanna ce wannan fadin ta kaman sama da ƙasa faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na'am manzala ce haka abin yake faqala bakhin bakh sai manzala ce ma ya hamiluka ala qawlika bakhin bakh me zaka ce bakhin bakh kalma ce ta mamaki qala raja'a an akuna min ahliha ina fatan ne in zama cikin wa'annan wanda za su shiga aljanna da fadinta ya kai sama da ƙasa sai manzala ce fa innaka min ahliha ai kai kana cikin yan aljanna tun yana da ransa manzala ce kai dan aljanna ne saboda haka fataqaddama ar-rajul fa kasra jifna sayfi sai wannan sahabi yayi gaba sai ya dauko koban takobin shi sai ya nufin sarasu hatta qutila radiyallahu anhu to shine manan harridul mu'minina ala al-qital da zuga mu'minai ka kara musu karfin gwiwa game da yaki in yakun minkum 20 sabirun yaghlibu 200 idan cikin ku mu'minai akwai 20 sabirun mutum 20 masu cikin wanda suka kafirta bi annahum qaumun la yafqahun domin su kafirai mutane ne da ba su da fahimta ba su san me yasa suke yin yaki ba bambanci tsakanin yakin mu'mini da kafirai shi mu'mini ya san me yasa yake yaki kuma an kai shi ya san ina za shi yasa bai da tsoro ya san bai asara shi mu'mini in yaje yaki baya asara yasa lokacin da munafikai suke jira a yaki ainihin mu'minai su sha wahala sai Allah ce kul hal tatarabbasuna bina illa ihdal husnayn to mun me kuke jira ya same mu ai ba abinda kuke jira ya same mu sai ɗayan biyu masu kyau
imma an-nasr wa imma madha wa imma shahada saboda mu'mini ya san akan me yake yaki su kuma kafirai qaumun la yafqahun ba su san abin da yasa suke yaki su dai kawai an zuga su sun fito bai wuce kawai girman kai da kabilanci da hamiya irin hamiya ta mene ta jahiliya isa ana sa rai duk sanda aka haɗu mu'minai su fi dauriya an gane ko saboda mene shi mu'mini ya san yana fatan rahamar Allah yana fatan aljanna in yamsaskum qarhum faqad massal qauma qarhum mithlu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun in kuna jin radadi da zafin duka da sara su ma suna jin wannan radadin sai dai bambancin ku tarjuna min Allah ma la yarjun ku kuna fatan abinda ba sa fata na rahamar Allah to shi yasa ku kuka fi su dauriya domin mumini baya asara in ya ci nasara ya ci nasara in an kashe shi ya ci nasara kisa su kafirai ba su fahimta kisa ake sa rai muminai su rinjaye su sai Allah ce al'ana khaffafa Allahu ankum to yanzu Allah subhanahu wataala ya sassauta muku wannan hukunci wa alima anna fikum da'fa ya san cewa a cikin ku akwai rauni akwai malamin da suka karanta da'fa akwai wanda suka karanta du'fa kamar ibnu kasir da nafi da abu amr da imam al-kasai da kuma ibnu amir sun karanta du'fa aka cikin suratul rum sun ce min du'f amma imam asim da hamza sun karanta da'fa an gane ko wasu ce da da'fa da du'fa duk ma'ana shi daya wasu ka ce da'fa shine rauni na hankali da tunani an gane ko du'fa kuma shine rauni na mene na jiki amma dai abin da yafi shine ba nasu daya wa alima anna fikum da'fa cikin ku yanzu akwai rauni yace in fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn yanzu an sassauta ko in cikin ku an samu mutum 100 masu hakuri to za su rinjaye mutum 200 wa in yakum minkum alfun idan kuma cikin ku an samu mutum 1000 yaghlibu alfayn bi idnillah za su rinjaye mutum 2000 da izinin Allah wallahu ma'as sabirin Allah subhanahu wataala yana tare da masu hakuri Imam Bukhari ya rawaito hadisi zuwa ga Abdullah dan Abbas yana cewa lamma nazarat in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu 200 lokacin da wannan ayar ta sauka yace kutiba alaihim an wajabta masahabbai alla yafirra wahidun min 10 cewa kada mutum ɗaya ya kuskura ya gudan ma mutum 10 wala 20 min 200 kuma kada mutum 20 su kuskura su gudan ma mutum nawa 200 summa nazalat al'ana khaffafa Allahu ankum sai wannan aya ta sauka cewa yanzu an muku sauki fa kutiba alla yafirra 100 min 200 to sai aka rubuta cewa kada mutum 100 su gudan ma mutum 200 kada mutum biyu mutum daya ya gudan ma mutum biyu Abdullahi ba suke cewa idan ka gudan ma mutum biyu to ka gudu kana cikin wanda suka gudu wajen yaki amma in ka gudan ma mutum uku to baka gudu ba domin yanzu an san ana kaddara cewa duk mumini to zai samu juriya da dauriya da zai iya rinjayar mutum biyu jumhurin malaman tafsir suna ganin wannan ayar ta biyu al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa ta shafe wacin ayar an gane ko kamar nasik ne da masuk a guri daya da farkon al'amari an wajabta maka kai mumini ka fuskanci mutum 10 idan ku 100 ne ku fuskanci mutum 1000 idan ku mutum 1000 ne ku fuskanci mutum 10,000 sai ka ce an muku sauki yanzu mutum ɗaya ya fuskanci mutum 2 mutum 10 su fuskanci mutum 20 an gane ko mutum 100 su fuskanci mutum 200 mutum 1000 su fuskanci mutum 2000 an gane ko amma wasu malaman suka ce wannan ba shafewa aka yi ba kamar abubakar abu muslim al-asfahani da fakhruddin razi suna ganin kamar takhfifi aka yi suka ce kamar ainihin takhfifin sallah ne ga matafi ko kuma aja azumi ga matafi kaga wannan ba nasu bane ko takhfif ne kamar ruksa ce sauki ne akai kamar yadda aka ba sauki in kana tafiya ka aja azumi in kana tafiya kai kasaro to su ma musulmai an musu sauki mutum 10 sa iya gudan ma mutum 1000 ko mutum 100 afwan amma in suka tsaya ba laifi bane to azarin wannan sabanin yakan bayyana ne a lokacin da mutum ɗaya ya tsaya ya yaƙi mutum 10 Allah ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka ko kada ku jefa kanku zuwa ainihin yin halaka idan mun ce wannan ayar ta biyu ta shafa aya ta farko
to duk lokacin da ga mutum 10 sun yo kanka cikin makiya Allah kai kuma kai kadai ne to wajibi ne ka gudu saboda amene an shafa hukuncin in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atay idan ka tsaya kace zaka fito na fito daga da mutum 10 kai kadai idan mun ce an shafa waccan aya ta farko kai mene kai laifi na fata an gane amma idan mun ce takhfifi akai ruksa ce an gane ko to mutum daya in ya ga dama ya iya fuskantar mutum 10 tunda ruksa ne yayi daidai da mutumin da ya tafiya bai yi kasar ba ko mutumin da ya tafiya bai aje azumi ba kaga duk ruksa ne ko ita kuma ruksa ba dole bane in ka ga dama mutum 10 su zo maka ka ce ba za ka gudu ba in kun ga dama ku mutum 20 mutum 200 su zo muku ku ce ba za ku gudu ba in an ce takfifi akai ko amma mun ce nasku ne to wajibi ne duk sanda kuka ga mutum ku 20 mutum 200 sun yi kanku to wajibi ne ku mene ku gudu an gane ko so wannan shine amma dai jamhurin malamai suna ganin cewa ba takfifi akai ba an yi mene nasku akai domin yace al'ana khaffafa Allahu ankum ba cewa an khaffafa ma abu sai bayan an wajabta ma takfifi baya zuwa sai bayan mene wajibci ina fata an gane sai Allah ya ce wallahu ma'as sabirin kun ga dukkan wa'annan ainihin abin an sa mai sharadi na mene na hakuri ko in yakum minkum 20 sabirun yaghlibu mi'atay sannan nan yace wallahu ma'as sabirin ashe dukkan wani gwarzantaka da zakai ba ta yiwa sai kana da hakuri shi kuma hakuri sifa ce ta gabbai ko sifa ce ta zuciya hakuri sifa ce ta zuciya ashe asalin karfi a zuciya yake ba wai a katin jiki yake ba a alaman karfi tana ga mai kiba inji ba haushe ko amma ba ko da yaushe ba kai samun ga kibar amma babu karfin asalin karfi a zuciya yake ba wai a adalat ba ba manyan gabbai ba shi sai Allah ya arakanta wannan hakuri da aka ce mu'mini za su yi mu'mini ɗaya zai iya fitattakar mu a kafirai guda biyu da hakuri Allah samu dace sai Allah ce ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم Allah subhanahu wa ta'ala ce ma kana li nabiyyi bai dace ga wani annabi ba na kira kenan ko wani annabi ba ce ma kana lin nabi ina ce ma kana lin nabi bai dace ga wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma sai aka dauka kamar ana magana da wani annabi ma kana lin nabi to me hikimar kawo shi na kira inda za a itab ne za a dan yi zargi cewa me yasa annabi ya kaza to saboda ba a san a fuskanci annabi da cewa yayi ba daidai ba sai aka ce ma kana li nabiyyi bai gamata ga wani annabi ba kaga an karkatar da zancen ko kai ka ce ba da annabi ake ba amma da shi ake saboda girmamawa ma kana li nabiyyi an yakuna lahu asra bai kamata ga wani annabi a ce yana da kamammun bayi ba ko kuma fursunan yaki an ce asra sune fursuna jam'u asir akan ce asra ala wazni maza fa'ala jam'u fa'i asir ala wazni fa'il kaman qatla qatil ko wajarha jari aka yi jamu asra ala usara wa iyatukum usara tufaduhu wasu wanda suka ce an ce asra sune wanda aka kama su wajen yaki amma ba a daure su ba to asra kenan amma usara an kama su kuma an sa musu kaca da igiyoyi shine usara amma dai suna ganin dade ne kai cewa asir jam'uhu asra ko kuma asir jam'uhu maza usara to bai kamata a ce kuna da fursunan yaƙi ba bai kamata ga wani annabi ba a ce ya kama fursunan yaƙi hatta yuthqina fil ard har sai yayi kisa a ban kasa al ithkhan shine yukthiru al qatl ainihin ya yawaita kisa bai kamata a ce an kama wajen mutum 70 ba domin wannan shine yaƙi na farko akan ce afkhana fil adu ay balaga fi qatlihim afkhana fil adu ya kai kololuwa wajen kashe makiya to bai kamata annabi ya kama fursunonin yaƙi ba har sai ya kai ƙololuwa wajen kashe maƙiyansa ina fata gane sai Allah ce turiduna arzad duniya ku kuna neman kadara da dukiya ta duniya wallahu yuridul akhirah shi kuma Allah lahira yake nufi wallahu azizun hakim Allah magwayi ne ko mai hikima ne
saboda buwayar sace yace kamata yayi in an yaki kafin a ce an kama fursuna ayi kisa sosai cikin arna saboda Allah ne buwaya hakim kuma Allah yana da hikima ya san dalilin da yasa yake ganin kisan ya fi muhimmanci saboda sama da mene kama ainihin fursunan yaki Imam Muhammad bin Hanbal ya rawaito da isnadinsa zuwa ga Anas dan Malik haka Imam Muslim shi ma ya rawaito shi kuma daga isnadinsa zuwa Abdullahi dan Abbas zuwa ga Umar bin Khattab cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an gama yakin Badar an kama mutum 70 a matsayin fursunan yaki an kuma kashe mutum 70 to bayan an gama yaki an taho sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ba ni shawara wayannan mutane 70 din ya za'i da su an gane ko amma Allah ya ce manzon Allah wa shawiruhum fil amr kai shawara da su cikin al'amarin da babu wahayi a ciki to sai Abubakar Siddiq yake cewa shi yana ganin banul ammi wal ashira wayannan da aka kama din ƴan uwanmu ne da wahala cikin mu ka samu wanda bai da dan uwa a cikin wayannan kamamun ainihin yaki saboda ka muna ganin Abubakar ce ina ganin a rabu da su amma a sa musu fansa a buga musu haraji kowa ya kunshi kansa wannan kudin da zamu ansa a hannunsu tunda yanzu musulunci ya fara ainihin kafa daula zamu sai makamai zamu sai dukuna zamu ƙara ƙarfi na tanadin yaki da wannan kudin sannan su kuma da za a sake su muna fata nan gaba Allah ya shirye da su ko su musulunta ko kuma wasu nasu ƴaƴan da za su haifa nan gaba mene yansu musulunta yace wannan shine ra'ayina sai Umar ce to ni kuma ina da shawara kai kuma mai shawara kace ni kuma ban tare da Abubakar Siddiq wannan ba shi bane ra'ayina kun ga nan yana nuna koya mana in an zo wajen meeting kada ka ce in ka ba da shawara dole sai an dauka ka san wani da ya ba da shawara aka wani ce ni ban tare da kai yace to wannan abokin gaba na ne na gane shi ba dole bane in ka ba da ra'ayi a dauka ina fata an gane saboda ka Abubakar bai yi fushi ba Umar take ce ban tare da Abubakar Siddiq yace ya Rasulullahi haula'i a'immatul kufr wayannan ba sune jagororin kafirci wa sanadidul kufr sune shika-shikai gimshikan kafirci sune suka mana kaza a maka suka mana kaza a maka yace ya Rasulullahi ina ganin dukkan su asara wuyansu yace kuma in an sara wuyansu a cikin su akwai mu muna da ƴan uwa a cikin su Ali bin Abi Talib akwai dan uwan shi da aka kama shine Aqil bin Ali bin Abi Talib ko to ka ba Ali bin Abi Talib dama ya sara wuyan dan uwansa Aqil sannan an kama Hamza shi ma akwai an kama Abbas afwan ko akwai dan uwan shi shine wane Hamza da Hamza da Abbas dukan su a amam ne ɗan uwan mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam to ka ba Hamza dama ya fulla wuyan Abbas ni ma akwai wani dan uwana ne ni ma ka bani dama in fulla wuyan shi ma wani ya dinga lissafowa duk mai dan uwa yace a ba kowa dan dama ya fulla wuyan dan uwansa yace dan kafiran duniya su tabbatar da cewa babu sassauci tsakaninmu da su ba mu ainihin sassauta ma kowa saboda zumunci Allah da manzansa shine kawai a gaban mu ce wannan shine shawara ta zan ce to naji shawararka sai wani sahabi Abdullahi bin Rawaha ce ni ma ina da shawara ni ma ban tare da Abubakar Siddiq yace ya Rasulullahi gurin da muke akwai kirarai da dama akwai itatuwa saboda haka ka kunna itatuwa kawai a jefa su a ciki ce ni ma shi ne shawara take a wata ruwayar an ce manzo Allah yayi ta'aliki amma banda wannan ruwayar ta Imam Muslim da kuma ruwayar Imam Ahmad manzo Allah ya kamanta abinda Abubakar Siddiq ya faɗa yace da abinda Annabi Ibrahim ya faɗa yace fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim kai annabi kai abin nan Abubakar Siddiq kai kama da Annabi Ibrahim lokacin da yake cewa fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim wanda ya bi ni yana tare da ni wanda kuma ya saba mun kai mai gafara ne mai jin kai kuma kai kama da Annabi Isa lokacin da yake cewa in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim ce kai kuma Umar bin Khattab magana ka tayi kama kai gama da Annabi Nuhu lokacin da ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirina dayyar adammare su gaba da ka abu kowa da kuma Annabi Musa yake cewa rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yaraw al-'adab al-alim yace amma duk da haka ni na dauki shawara Abubakar Siddiq sai manzo Allah ce shikenan kowa zai biya kuɗi
aka buga musu kowa zai biya dirhami 40,000 har kuɗi ne masu yawa, kowa zai kawo dirhami 40,000. to shine Allah subhanahu wata'ala sai ya saukar da wahayi sai yake cewa ra'ayin Umar shi yafi dacewa. shine Allah ke cewa ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard. bai kamata ga wani annabi a ce wai ya kamamun bayi ba har kuma yana buga musu fansa, bai kamata ya haka ba hatta yuskina fil ard, har sai yayi kisa a ban kasa, ya kashe kafirai sosai, musamman irin wayannan kafiran. yace kun anshi kuɗi domin turiduna arad duniya, ku kuna ganin kuna san ko kuna neman kadara da dukiya ta duniya, wallahu yuridul akhirah, Allah kuma lahira yake nufi, wallahu azizun hakim, Allah mabwayi ne da hikima. sai Allah ce لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. Allah ce laula kitabun min Allah sabaq, ba dan wani littafi ba daga Allah wanda ya riga ya gabata, wani hukunci, kitab yani hukum, an gane ko, wani hukunci da Allah ya riga ya zartar, to lamassakum fima akhadtum azabun azim, da azaba mai girma ta taba ku saboda abin da kuka ansa na kudin fansa. amma abin da ya hana muku azaba kitabun minallahi sabaqa, wani hukunci da Allah ya riga ya zartar. to malai sun samu sabani wani hukunci ne wannan kitabun minallahi sabaqa. wasu kace hukunci shine annahu la yu'adhibu qauman illa ba'da taqdimin nahy. Allah ya riga ya hukunci ba zai ba kowa azaba ba akan wani laifi da yayi sai in ya hana shi laifin. walam yataqaddam nahyu an zalika, kuma babu wani hani da ya gabata bayan da Allah ya hana an shi fansa. to tunda Allah bai hana amsar fansan ba, to ba zai yi azaba ba tunda bai riga ya hana ba. haka wasu malaman suka ce. wasu suka ce a'a abinda ake nufi shine annahu la yu'adhibu al-mukhti fi ijtihadihi. Allah baya yin azaba ga wanda yayi kuskure wajen ijtihadi. duk wanda ya nemi gaskiya yayi kuskure yayi ijtihadi a inda babu nassi, to Allah baya azaba da shi. domin Allah ya ce, manzo Allah ya ce, man ijtahada man fa asaba falahu ajran ko wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. duk wanda yayi ijtihadi sai ya dace da daidai to yana da lada biyu, wanda kuma yayi ijtihadi yayi kuskure yana da lada daya. to annabi da sahabbai sun yi ijtihadi, to Allah baya ainihin azaba ga wanda yayi ijtihadi ko da yayi kuskure. ina fatan gane. wasu ka ce a kitabun minallahi sabaka shine Allah ya riga ya hukunci cewa duk wanda suka je yakin Badar to ya gafarta musu. malu ma shaytum fa inni qad ghafartu lakum. Allah ya ce ma mutanen Badar ku aikata abinda kuka dama to na gafarta muku. to shine kitabun minallahi sabaka. wasu ka ce kitabun minallahi sabaka shine halaccin ganima. ba dan Allah ya riga ya hukunta cewa ya halatta ma wannan al'ummar ganima ba, to da wannan abin da kuka ansa da muku azaba. to amma ya riga ya halatta cewa za ku iya cin ganima. to tunda kun an shi fansa, shi ma fansa wani bangare ne mene na ganima. ina ba ta gane. sai Allah ya ce ne فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. saboda haka Allah ya ce duk da an muku fada, amma dai fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, ku ci daga abin da kuka samu a ganima, ku ci halal, ya zama halal gare ku, tayyiban kuma halal mai daɗin ci. wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Al-Hafiz Ibn Kasir yake cewa wannan hukuncin da Allah subhanahu wataala ya rinjayar da cewa da kashe su aka yi da shi yafi, to wannan hukuncin kusan an taksisin shi ko kuma an dauke shi. daga baya an ba da dama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk wani shugaba na musulunci in an yaki yana da damar ya amshi fansa, yana da damar ya kashe wanda aka kama, yana da damar ma a yi musanyar fursunan yaki. wannan an yi wannan magana ne saboda yakin Badr shine yaki na farko. bai kamata daga yakin farko ba a ce an fara ansar fansa tun kafin kafirai kuɗa su ta mene da ainihin su ɗanɗana kuɗa su. amma daga baya Allah ce hatta idza akhantumuhum
fashuddu alwathaqa fa imma man ba'du wa imma fida'an hatta tad'a alharbu aw zaraha in an yi yaki kun kama kafirai fashuddu alwathaqa ku tsananta daure su fa imma man ba'du an gane ko dai ku musu ainihin baiwa mana ku fice kun sake su shine imaman nan ba'd musu baiwa ku sake su wa imma fida'an ko kuma su fanshi kansu daga cikin nau'i na fansa da musulunci ya wajabta akwai fanso ainihin fursunonin yaki na musulmai daga ce an yi yaki ko musulmai kun kama fursunonin yaki amma kuma akwai wasu musulmai wanda suna hannun arna to ya halatta ko ma ya zama wajaba a yi musayar fursunan yaki ina fata gane to za mu sako muku mutane kaza kuma za ku mene za ku sako mana mutane kaza imam malik yana cewa bai halatta musulmai su bar mumini daya a hannun kafirai ba duk yanda za a fanso mumini wajibi ne yace ko da ku in babu ainihin musaya da za a yi wajibi ne a tara kuɗi ko da duk kuɗin mu zai kare a ce kowa ya kawo kuɗinsa to ko da kowa za a kwashe kuɗinsa dole ne kowa ya kawo kuɗinsa idan gwamnati ba ta asali wajibi ne na gwamnati duk wanda aka kama wajibi ne gwamnati ta fanso shi ina fata an gane so idan gwamnati ta zama ta ainihin ba ta da kuɗi ta talauce ba ta da abin da ta fanso to sai a nemi masu kuɗi da sauran mutane in su ma kuɗinsu ba su kai ba sauran talakawa kowa ya kawo nashi ko da baitul mali gaba ɗaya zai kare to mu a shari'ar musulunci wayannan mutanen da ake kamawa aka yi kidnapping ɗinsu a shari'ar musulunci wajibi ne gwamnati ta anso su ba wai iyalansu ba ne aiki ne na gwamnati amma ba a shari'ar musulunci amma a shari'ar demokuraɗiyya ban sani ba ina fatan gane ba iyalan mutum za a bari da wahala ba a gwamnati ce za ta ainihin an so su ko da ƙarfi ko kuma da lalama ina fatan gane sai Allah ce ni يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم نعم يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم نعم والله غفور رحيم وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhan nabi ya kai wannan annabi mun ganin tunda za a yi magana ne ba ta zargi ba sai aka kawo alifin da lam ko yace ya ayyuhan nabi ya kai wannan annabi qul liman fi aydikum min al-asra kace ma wanda suke hannunku na kamammun yaki fursunonin yaki in ya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khaira idan Allah ya san akwai alkhairi a zuciyarku to zai ba ku alkhairi an gane ko mimma zai ba ku mafi alkhairi mimma ukhidha minkum saboda sama da abinda aka amsa a hannunku zai ba ku mafi alkhairin abinda aka amsa a hannunku wa yaghfir lakum sannan kuma zai gafarta muku wallahu ghafurur rahim Allah mai gafara ne kuma mai jin kai malamai suka ce lokacin da aka ainihin yanke shawarar cewa za su biya kuɗi afwan ɗazun na ce 40,000 dirhami 4,000 aka ce kowa ya kawo to wasu sai cikin wanda aka kama din sai suka ce ai mun musulunta musamman Abbas amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ai ni musulmi ne tintini ni musulmi ne saboda haka bazan ba da kosisi sai manzon ce a wannan musuluncin naka Allah ne ya san shi amma mu a zahiri ka zo ka yake mu ka zo cikin mushrikai saboda haka sai ka biya amma manzon ce kai Abbas kai mai kuɗi ne zaka biya naka ka biya na kuma dan baffan ka shine Aqil bin Abi Talib an gane ko ya lissafa mai wajen mutane uku ce duk kai zaka biya musu sai Abbas ya ce da wani kudin ban da kudi na talauce yace a kana da kudi ce babu yace ka akwai yace ina kudin da ka birne kafin ka taho yakin Badar ai ka dauko kudi a tukunya
ka birne su ka gaya ma matarka Ummul Fadl mahaifiyar Abdullahi dan Abbas kenan kace wayannan kudin ga sunan na birne su saboda ban sani ba ko zan dawo ko ba zan dawo ba in ban dawo ba wannan kudin na ƴaƴana ne tukutun da Abbas da Fadl ina wannan kudin suke Abbas ya ka sake shiru to kuma ya gaya maka wannan labarin yace Allah ne ya gaya maka nan Abbas ya ƙara tabbatarwa ce da ni na san kai annabi lokaci kawai da ke jira manzara ce sai ka biya duk da haka an gane ko har ma wasu sahabbai tunda shi Abbas amman manzon Allah ne suka ce Rasulullahi ba za mu ba mu Abbas shi ba sai ya biya ba manzon ce ai sai ya biya shi ninki uku ma zai biya an ce ya biya ukiya wajen guda 100 duk ukiya ɗaya kuma dirhami 40 shi cin ukiya ɗaya kaga dirhami 400 ya biya kenan ko kuma 4000 ya biya nashi ya biya na wasu to shine Allah yake cewa ka ce ma Abbas da ire-irensu da suke ganin cewa sun musulunta in ya'lamillahu fi qulubikum khaira idan Allah ya san cewa akwai alkhairi a zuciyarku alkhairi shine niyyar musulunci ko musulunci yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum zai ba ku mafi alkhairin abinda aka amsa a gurin anan malamai wasu malamai suna ainihin cire wata fa'ida anan ba'idan an hadhihi alqissa suka ce kai iya bakin kokarinka ya zama alkhairi ne a zuciyarka duk sanda Allah zai dubi zuwa ga zuciyarka ya ga alkhairi baka rufin kowa da mene da sharri zuciyarka inda yanzu a kawo makulli a ce kowa abu da zuciyarsa a gani ba za ka ji tsoron cewa zuciyarka akwai matsala ba ka tabbatar alkhairi ne baka jin haushin kowa baka ma kowa hasada baka baki ciki da kowa baka kwana da haushin kowa suka ce amfanin haka duk wanda Allah yake ganin alkhairi a zuciyarsa to zai bashi alkhairi in ya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khaira inda Allah ya san akwai alkhairi a zuciyarka to zai baka alkhairi amma ka kunshe zuciyarka da sharri kana jin haushin wane ka kullace wane tun baɗi kake jin haushin wane har baka huce ba wane ma ya ma kaza kana ma wani hasada to ya zaka samu alkhairi kai ka bar sharri a zuciyarka kuma kace kana neman alkhairi so mi iya bakin kokarin mu ga cewa babu sharri a zuciyarmu in ya'lamillahu wannan kaida ce in ya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khaira in Allah ya san ya ga alkhairi a zuciyarku to insha Allah zai baku alkhairi to shine aka gaya mu wanda aka anshi kudin fansa a gurin su sun yi da'awar musulunci sai Allah ya ce a gaya musu in ya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khaira Imam Rubayhaqi ya rawaito hadisi da isnadin shi zuwa ga Anas haka Imam Bukhari da Ibn Abi Shayba Abbas yana cewa lallai Allah subhanahu wataala alƙawarin da yayi min ya cika mu da yace in ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khaira in Allah ya ga alkhairi a zuciyarku zai baku alkhairi to lalle Allah ya bani alkhairi sama da abinda ainihin na bayar yace domin yanzu sakamakon musulunci ina da bayi guda 20 kuma kowane bawa ƙwararren dan kasuwa ne suna tafiya su kasuwanci da dukiyata su kawo mu yace lalle Allah ya bani alkhairi sama da abinda aka amsa yanzu da mu alkawari bi Allah ya mu ya cika min ɗayan kuma ina nan ina jira ina sa ran Allah zai cika wani alkawari yayi na biyu ya ce in ya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum alkawari na farko wa yaghfir lakum shine alkawari na biyu ce to ina fatan Allah ya gafarta mu so akwai lokacin da aka zo da dukiya daga Bahrain aka ce ba a taba kawo dukiya a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sama da wannan dukiyar zinari ne aka kawo aka zube shi a cikin masallaci ranar masallaci ya cika fam dan an san akwai rabo ka san ka ce akwai rabo har ta sahabbai suna son kuɗi jama'a duk da imanin su amma suna son kuɗi sai dai su bambancin su da mu kuɗin ba su shiga zuciyarsu ba suna son kuɗi amma sun fi son Allah da manzansa da jihadi sama da mene da kuɗi saboda aka ce an kawo dukiya to an san manzon Allah baya aje komai rabawa yake saboda aka cika sahun gaba manzon Allah ya shigo masallaci ya ga fam manzon Allah ya murmushi bai ce musu komai ba ya ce a tara sallah aka gama sallah manzon Allah ce to na san abin da ya kawo ku duk da dama ana zuwa masallaci amma dai yau ko an yi sammako da yawa yace to abshiru ku yi murna za ku ga abin da zai burge ku manzala ce a dinga iba ranar ba a irga kuɗi kawai cewa ake iba ina abin nan ina hularka iba cikin hularka da Abbas ya zo shi sai ya warware mayafinsa sai ya shimfiɗa ya ce Abbas ya haka kuma ya ce a kamanta Allah ce in ya alamin fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum to ai yau ne ranar da zai yi khairan saboda haka manzala ce to shikenan iba Abbas ya iba zinari fa ya iba sai da ya ga ya gamsu sosai
sai ya nannaɗe to da aka zo ɗauka sai yayyayi ya ɗauka ya kasa ɗauka ka san a ce kuɗi haka kasa ɗauka sai ya ce ya Rasulullah zo ka ɗaura mu kun san shi Abbas amman manzon Allah ne ko duk da manzon Allah ne amma tunda amman su ne to wani zama zai dan nuna cewa fa ni fa kanin babanka ne ko yayan mahaifinka ne zo ka daura mu zai ce a ba zan daura ma ba sai to tunda ba za ka daura mu sa wani ya daura mu sai ce a sai dai ka ibi kuɗiyan da zaka iya ni ba zan daura ma ba kuma ba zan sa daura maka ba Abbas yana ji yana gani sai da ya rage kuɗin nan ya sassauta yanda zai iya dauka ya saba a ainihin kafadarsa ya ce manzon Allah yana kallon shi har ya kule manzon Allah yana mamaki ce oh mutane suna son kuɗi haka manzon Allah ya dinga rabu aka ce manzon Allah bai tashi ba sai da zinarin nan ya ƙare gaba ɗaya ko zinari ɗaya bai ce a miƙa gida ba in ba manzon Allah ba zai iya wannan ya kakkaba jikin shi ya tashi ya ce na huta shikenan magana ta ƙare bai ce a kai mu ko ɗaya gida ba zinari aka zube a masallaci amma aka dinga kwasa ana rabawa mutane manzo Allah ya tashi ko bandala bai dauka ba sallallahu alaihi wasallam to yana cikin shine Abbas yake cewa lallai Allah ya cika alƙawari in ya alamin lahu fi qulubikum khaira yutikum khairan mimma ukhidha minkum sai Allah ya ce me sai ce wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah to wayannan da suka ce sun musulunta wayannan da aka kama kenan ko suka ce sun musulunta to idan suna so su yaudare ka ne ba musuluncin gaskiya bane to fa inna hasbakallah to Allah ya ishi ka Allah zai maganin su faqad khana Allah min qabl ko idan ba da gaske suke ba to ai da man can sun haici Allah fa amkana minhu sai Allah ya bada dama akan su daga cikin wanda aka kama a wannan yakin akwai Abul As bin Rabi' wanda sarki ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana aurar yar gidan manzon Allah babbar ƴan manzon Allah ita ce wa Zainab radiyallahu anha to shi ma yazo wannan yaki cikin mushrike shi ma an kama shi to da aka buga ainihin kudin fansa sai ya zama matar shi lokacin ita tana Makka bata dawo Madina ba yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta tattaro abubuwan da take da shi sai ta bayar ta aiko ita ma a fansu mutum mijinta to daga cikin abin da ta bayar sai ta hada da ainihin abun wuyanta na zinari wannan abun wuyan ainihi na mahaifiyarta ce Khadija a lokacin da aka mata aure tana amarya ran da za a kai ta sai Khadija ta dauke wannan abun wuyan sai ta bata ta yi amarci da shi to ana kawo shi manzon Allah yana ganin abun wuyan sai ya gadi shi faraqqa laha riqatan shadida sai to sai ya kawo manzon Allah ta dauko abun wuyanta na amarci ta bayar a fanshin mijinta sai manzon Allah ce in kun ga dama ku sakan mata mijinta ba tare da kun ashi abun wuyan nan kaga manzo Allah shine abin nan amma bai ce kai wannan a mai da shi ba wannan abun yin iyata bane yace a in kun ga dama ba dole bane sabai suka ce ya rasulullahi amma mata da abun yinta to sai manzo Allah ce to amma da sharadi kana komawa Makka ka aiko min iyata Madina yace na yadda saboda kai yana komawa Makka yace ki shirya zaki tafi Madina daga baya kuma aka saukar da ayar ma haramta mushriki ya aure domin lokacin ba haramta mushriki ya aure me musulma ba domin yakin badar an yi shi ne bayan shekara 2 da hijira ba a dade ba sau lokacin ita bata ga ta koma madina to kuma sai cika alƙawari dama Allah cewa in yuridu an yakhda'uka faqad khanu lako su wayannan da aka kama da dole kai yarjejeniya da shi in ma suna so su yaudare ka to sun taba yaudarar Allah fa amkana minhu Allah ya bada dama aka kama su amma shi wannan Abul As din sai ya cika alƙawari yana komawa ce Zainab ta shirya ta tafi ainihin Madina ya samu wani dan uwansa Kinana bin Rabi yace ya raka ta to lokacin da labari ya yadu a garin Makka Zainab za ta hijira sai wasu shaqiyai suka ce ai wallahi ba ta isa ba a kashe mu kuma an shi ban sa a gurin mu kuma yashi ta tafi sai suka biyo ainihin rakuminta har ma wani ya kawo mata suka to shi wanda yake ya taho da ita sai ya cire ainihin mashin sa yace kun san ni maharbi ne wallahi duk wanda ya ƙara matsowa nan zan harbe shi to sai Abu Sufyan ya zo ya ce to malan ka ainihin aje abin harbin kan ma magana domin shi ya mutu da ita a rana tsaka ne yace zai tafi da ita bai tsoron kowa to sai Abu Sufyan yake cewa kai ma kai ganganci ka san abin da halin da ake ciki ana faɗa ana amsar fansa kwanan nan aka kashe mutane 70 cikin mutanen garin nan yanzu ko mutane 70 suna bada kuɗi ana sakin su kace zaka dauki yar Muhammad ka tafi da ita a ido kowa na kallo ai wannan in Larabawa suka ji labari za su gane cewa lalle an mana lalas mun riga mun yi rauni bai kamata kai haka ka koma da ita gida ka bari bayan kwana 3 ka sulale da cikin dare mu ba mu bukatar ta a wannan garin ba abinda zamu yi zamanta a wannan garin ba abinda zai mana kuma ba zamu ce ba zamu dauki fansa ta hanyar ta ba zamu dauki fansa ta hanyar da ta dace
amma wannan mace ce mu ba mu ainihin ɗaukar fansa ta hanyar mata, amma ka bari bayan kwana uku ka sulale ta, kada ka fito da ita cikin ainihin mutane, wara a ce kawai ka sulale da ita. To sai ji wannan shawarar ya koma da ita bayan kwana uku ko bayan wasu lokuta, cikin dare ya tafi da ita garin Madina. Bayan ya tafi da ita garin Madina, shi ma daga ƙarshe dai mijin nata ya musulunta. Bayan ya musulunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai da auren da ke tsakaninsu. To shine Allah ke cewa wa in yuridu khiyanataka, su wayannan da aka kama din cikin su in akwai wanda yake so ya ha'ince ka, mana ku yi wani alƙawari ya saba, domin cikin su ma akwai wanda yace bai da komai, aka buga ce wallahi shi talaka ne, aka ce an sake shi amma da sharadi ba zai ƙara shiga wani yaki da za a yaki manzon Allah ko sahabban manzon Allah ba. Yace ya daga yau ko da bai musulunta ba to ba zai ƙara shiga yaƙi da za a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wannan mu Allah ya ce babu komai, in ma akwai wanda ba daga sai yake ba to ai faqad khanu Allah min qabl, ko sun ha'inci Allah kafin yaƙin Badar, fa amkana minhum, sai kuma Allah ya bada dama aka kama su a wannan yaƙi na Badar. Wallahu alimun hakim, Allah masani ne, ya san wanda zai alƙawari ya cika kuma ya san wanda ba zai bai cika, hakimin kuma mai hikima ne, shi sai ya huce wannan hukunci. Allah samu dace. Za mu tsaya da insha Allah, abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mu. Na to subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.